kai makiya ku bar dan zance mahassada tun da yanzu kun nemo sai ta Allah babu yadda za ku yi zance masu sharrin danganan kuma ta kwace sharri dan aike ne kamar a ce kayo rance ku bar ikon rabbana idan ya lamance dan larabawa maganar ka za ta yi ƙarshe masu jin daɗi kar ku manta gobe ta Allah ka ɗau haƙuri lamarin ka dan jarabawa duk dan adam bai tsallake ta ba gaibi faɗa alkhairi ko kayo shiru a fagen zance ka so ɗan uwanka ka ji yadda ka so kanka gida na maza